misali don kwashe da ganin idanu ko gini ga wani dalili daga sabon salo a soyayya ba batun makabuli kusani wa suke hakan mami da alhaji zai kauna mafari ya kawadar ke alhaji ya baki da ya karba ki da ke zati yadda suka ɗauki hankali ban aure ba sai na fara baiti amma soya kunyi da ban kun dace da juna bugu da ƙari daga Facebook ta fara amma yau gashi ta zama hobby momi kina a Kaduna kin amsa mai kira baba aibi tunda aure wurin ku ne cikin gida ya zan komai ku a tare masoya dai fatan kula ya sokar ku bar shi yanzu maraya masu goyon bayan soyayyar ku su bayar rikayya kawar ki ce ba ki sani iya wuya amana akwai ta tare kawar ki alhaji ya baki ya karba ki rike na zo da sauri ko zan ba da shawarwari so yana da zaki da bauri karko mance ya sa ku kore alkawar ku damke a tsari don ko kaucewa masu sharri masu mayi kawai nake na samu wacce za ta ragin tunani